Ni sunana Maryam Aminu Bamanga, PhD at Empowerment from UNS South California. A gaskiya ina taɓa sana'o'i da dama, amma wacce aka fi sani na da ita, ita ce MJ Foods. MJ Foods Ventures company ce da take saida kayan miya na gargajiya, kayan abinci dai na miya ta gargajiya kamar su kuɓewa, kuka, garin ɗanwake, busasshen karkashi, suna nan dai da yawa. Gaskiya abin da ya ja hankalina ga sana'o'in nan, Abuja nake da zama, kuma a Abuja za ka ga kana neman kayan gargajiyan nan sai ka tura gida. Kowa yake so sai ka je na tura, sai ka tura gida an kawo maka, an saya maka, a tura maka. Shi ya sa kawai na yi tunani na ce to me zai hana ni ba zan fara wannan sana'a. Kaga mutane da dama za su samu abubuwan a sauƙaƙe, to ni kuma kaga na samu sana'a ne. To gaskiya ne abin da ya bar sha'awa kenan na fara wannan sana'a. Na yi karatu sosai. BS Computer Science na kwaya. Gaskiya ban ajiye kwamfuta ba. Ina taɓa kwamfuta kas a halin da ake ciki, na kammala digiri ɗina, na yi komai ina ma aiki. Kuma ka gani mata aure ce, ina da yara, at the same time kuma nake wannan sana'a. Ka ga abu na abinci sai in ga kamar duk kowace ƴa mace za ta iya yi. So ba wani abu ba ne sabo da za a ce mutum ya ajiye karatunsa don ya yi shi. In dai kai mace ce za ka iya ɗaurawa ko ta ina. To ka san komai na son ka tsara shi, komai na so ga lokacinsa. Family time akwai, lokacin aiki akwai, lokacin sana'a kuma yana nan. So da ka tsara rayuwarka, ka tsara ga yadda kake so ka tafiyar da shi, sai ka yi addu'a shi ke nan, sai ka ga Allah ya taimaka maka komai na tafiya daidai. To gaskiya kayayyakina ba iya Abuja kaɗai nake tura ba, customers da yawa, wasu ba su ma Abuja, wasu za ka gama daga can Maiduguri, wasu daga Lagos. To dai da wurare da dama, wasu ana musu delivery, za mu iya worldwide delivery. Akwai ma yanzu kamar mutane sun tafi ƙasar waje suna buƙata, ana musu delivery har can. To gaskiya bambancin abinda ma za ka fara gani tunda dai mutane suna sayan kayanka, kuma at the same time za ka ga mutane suna dawowa, wato returning customers kenan. To in ka ga kana da returning customers, that means kayanka yana da kyau kenan. To kuma a gaskiya ni na so ma da ma kayana ɗin na nan in ɗan gwaggwada muku. To amma a yanzu halin da ake ciki ban zo da kayana ba, amma ka ga kukanmu kore ce, za ka ga ta kasuwa wata ran ma kukan ba ta da naushi. Ka san yanayin tankaɗe ma matas, za a iya tankaɗa maka ka gan shi tsaki-tsaki haka nan. To gaskiya mun muna tsayawa mu tabbatar mun ba ma customers ɗin kaya mai kyau. Garin ɗanwakenmu ba wani ƙasa, ga laushi, su yaji mu kai. Kai dai sai ka zo ka taɓa kawai. Ai arewa faɗi ce gare ka, ba za a ce ana tauyewa mata haƙƙinsu a ko'ina ba. Dama kowane gari za ka samu wata ɓangaren ana tauye musu haƙƙin, wani kuma ana ba su haƙƙinsu iya gwargwado. To amma ni abinda na fi so mata su gane, rashin karatu shi ne babban matsalar arewa. Rashin karatu da ana barin girl child education ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci, inda ana enrolling ɗin yara mata a makaranta.
to da ba haka arewa take ba. To amma alhamdulillah lafiya yanzu ana fukarwa sosai, na ga abu ba kaman da ba. To karatun nan dai shine babban kuma mata a kama sana'a. Sana'a na da mutukar muhimmanci. Mata a kama sana'a, shi yasa nake ta emphasizing akan a kama sana'a. Sana'a na da mutukar muhimmanci ga ƴa mace, kai ba ƴa mace ba, kowa ma sana'a na da muhimmanci. Kuma sana'a tana da albarka sosai. Kuma rufin asiri ce a bisanta. Za ka ga in kana sana'a ba sai ka je ka nemi wani ya maka abun ba. Za ka rufin asiri ce sosai, wasu abubuwa za ka yi da kansa ba tare da taimakon kowa ba. Ba sai kowa ya san halin da kake ciki ba in kana sana'a. Kuma in Allah ya albarkaci sana'a, sai ka ga ma abin ya bunƙasa. Kai ka taimaki kanka har ka taimaki wasu. To shi ne amfanin sana'a. Kanar mata da yawa sai su ce maka a'a ba zan iya sana'a ba, bani da jari, bani da kaza ba. To amma ni a gani na jarin kuɗin ba yawa, kaɗan ne. Da ka samu kuɗi ɗan ƙalilin za ka iya sana'anka. Kuma in har ka'ida ce Allah ya albarkaci sana'a, sai ka ga ta bunƙasa har da kuɗin wannan sana'a ma za ka iya yin wata. Misali yanzu ka ga kamar lalle. Lalle ai talent ɗinka ne kawai. Da ka iya zanawa shi kenan, ba ka buƙatar jarin komai, ba ka buƙatar wani kuɗi. Highest kuɗin lallen ka 400 ya sayi maka lalle. Dai da ke wata kuma za ka tsince shi ko'ina, sai ka ga ai in ka zo ka zana mutum nawa zai baka. Yanzu a inda muke ana lalle a hannu 1,000, 2,000, 3,000 har 3,000 ana yi. To abu 400 ya maido maka da kusan 3,000. Kaga da wannan kuɗin lallen za ka iya ma har ka fara wata sana'a in ka samu. Yanzu kamar sana'a su tsamiya, kamar su tsamiyan nan an maida shi ma yanzu juice ne. Za ka ga ana yi ana saida, kuma mutane na son shi sosai. Kaga kamar ginger. Ginger citta take da Hausa, akwai haƙuri da Hausantawa. Zoƙo, kunun aya, duk waɗannan sana'o'in ba su buƙatar wani jari sosai. Za ka ga da ƙanƙanuwar jari kuma za ka yi, kuma tana da matuƙar albarka, tana da amfani. Da ka yi shi za ka ga kawai ka bunƙasa nan da nan, komai dai na ruwa ni na san tana da albarka gaskiya. Gaskiya tallafi ba daga gwamnati kaɗai ake buƙata, daga kamar matan aure, daga mazajensu. Kuma mazajensu ma ba matan da zai yi kuɗi ba, ba shi kaɗai ba. Za ka ga wani ya bar ka ma ka yi sana'a, wani abu ne. Duk namijin da ma har zai iya barin matarsa ta yi sana'a, ka ga wani abu ne wannan. Saboda haka irin wannan tallafin muke nema. Kai in matarka ma ba ta sayen sana'a, za ta iya ce mata wani dan Allah ga shi ki fara wannan sana'a. Kaga wannan babban support ne in ka samu. To waɗanda ba su da aure kuma daga iyayensu, daga ƴan uwansu, su ba su wannan support ɗin yin sana'a. Ai sai ka ga mutum na yin shi ba wani matsala. Gwamnati kuma mata suna neman tallafi a gwamnati. Gwamnati ta ba da bashi ga mutane don su fara sana'a. Yanzu mutum na so ba sai ƙananan sana'an ba. Quite already akwai manyan sana'o'i, dole ne sai da bashi da tallafin gwamnati. To kaga in gwamnati tana ba da wannan, kuma tana ɗora mutane a kan hanya, kamar a yi enrolling ɗinsu a skills acquisition centers haka a buɗe, mata su je su koya sana'o'i a wurin, in sun gama a ba su tallafi ga shi ku je ku ci gaba da abin da kuka koya a nan, ku je ku yi sana'an kanku da shi. To kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne ga mata. To na gode sosai.